Jam'iyyar ta NNPP za a iya cewar ta taka rawar gani a siyasar jihar Kano, inda masu sharhi kan harkokin siyasa suka danganta nasarar jam'iyyar da jagoranta injiniya Rabi Musa Kwankwaso, kamar yadda wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Bashir Muhammad Bashir ya yi mana tsokaci. Tasirin ya nuna cewa ƙarfi da kuma irin yanayin da shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya kafa structures a cikin Kano, wadda ta ba jam'iyyar da yake jagoranta wani kwarai da gaske yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da wani. To ko yaya al'ummar jihar ta Kano ke kallon wannan sauyi na siyasa bayan da aka sanar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan Kano? Ga ra'ayoyin wasu da na zanta da su. Gaskiya mun ji daɗin wannan abin da ya zo, kuma in Allah yadda muna kawo abu a ranmu bi izinin layi canji ya zo. A dama ko da yaushe rayuwa canji ake nema. Fatan mu dai Allah ya sa wannan canji ya zama alkhairi ga mutanen Kano gaba daya har ma da makotan jiha. Magana ta domin Allah, wannan sakamakon zaɓe ni ya na kowa farin ciki, domin gwamnan da ya ci ma ni bai kai ni farin ciki ba. Duk da cewar jam'iyyar tana nan dama, amma sunanta ya fito fili ne a lokacin da injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya sanar da komawa cikinta a ranar 30 ga watan Maris na shekarar 2022.